So jama'a, barkanmu ne da dawowa da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Shamsu Tsakiya. Yawanci a waƙoƙi, musamman waƙoƙi da fina-finanka, muna gani kuna sa kaya. Kamar yanzu misali kayan da ka saka. Waye ku kuke kawo costume ɗinku da kanku ko kuma kuna da waɗanda daga production ɗin suke kawo costume suke ba? Ni ban taɓa ji kin yi wani tambaya akan kaya. To shi yasa yau dai na yi. Me yasa kike yi? Ba ka bani amsa ba tukuna. Shi ne ana tambayar ki. Saboda ina so in sani ne kuma na tabbatar mutane da dama suna so su sani. To, a fim ai akwai costume. Kin gane me nake nufi? So amma akwai abin da kai kanka idan kana kallo ka san cewa ko a saka sutura akwai reality.